yanzu ga 'yan mata nan kwaɗayayyu sai ga samari sun je musu da cingam, ka san mace da son cingam, cakwal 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 haka tana ci, da haka sai ya ɗauki ƙwaya biyu ya bata, wai ita baby yana baby baby, ina fata an fahimta. Wallahi sai ya ɗauki ƙwaya biyu ya bata, kafin ta ankara ta fita a hayyacinta, ta fita a hayyacinta, sannan sha'awar ɗa namiji a lokacin gadan gadan ya zo mata. Suna nan matasa waɗanda ba Allah ne a gabansu ba suna wannan shegantaka. To kaga ashe ka je ka kwakulo ilmomi akan waɗannan abubuwan ka san su, saboda gudun kar wata ran ka afka ko kai ka afkar da wani, to yana da muhimmanci a addinin musulunci. Ina fata an fahimta. To ballantana abubuwan da suke na rayuwa ne, ka je ka ga ya mutane suke rayuwa, ya dabbobi suke. Yanzu idan an tambaye ka meye ɗabi'un tinkiya ba za ka iya ba da labari ba. Idan tinkiya tana da ciki ya